dakata. Ba a mana sallama a nan gurin. To. Boka. Na san abin da yake tafa da ku. Ciwon daji ne yake damun shi. Abin da nake so da kai yanzu, ina so ka je jeji. Samu wannan abin kenan. Kaga dai duk garin nan, duk malaman nan, na zaga su ban samu wannan abu walla maganin ma. Shine nace bari in zo gonka ko Allah zai sa a dace. Okay, ba matsala. Ka zo gurin sauki. Kaga yanzu he mutu tsuwa yake kaman zai mutu yaran nan. Ba matsala, zai samu lafiya. To. Ka san yanzu abin da nake so da kai? A'a. Ina so ka samo min musulmin zakara. Ka gane? Musulmin zakara ya ɗana. Musulmin zakara mai ido ɗaya. Ina ran samu musulmin zakara yanzu. Gaskiya ba zan iya nemo shi. Kaga yaran nan kaman zai mutu. Ina yake?